kwantar da matan wato kalubalen da yake gaban mu dangane da cuta ta fuskar mata da ƴaƴan mu tana fama da cututtuka guda uku a likitance tana da fiye da infection tana da ovarian cyst tana da fibroid wannan cututtuka sai uban ya amfani da kuɗin da yake da shi sai dora ta a jiki ta tafi Abuja sai aka je asibitin kuɗi asibitin ya buɗe ta ya farke ta ce sai a mata operation ya buɗe ta ya rufe ta ba abin da ya mata da ciwon sake dawa aka dawo sai ce sai an cire mahaifarta kuma shekarar ta 25 ta zo hankalin ta a tashi sai na tambaye wata bayar Allah cikin matan bisahu sunna mai ta ce ni lallai akwai wanda suke yin scanning a can hospital road ana zuwa kai scanning sai ga ita na da chronic fibroid infection with ovarian cyst maganin da na rubuta musu ba a samu a yola ba sai aka tafi Kano da ke uban yana da karfi a ranar aka karɓi maganin aka sa a jirgi aka sa a jirgin Abuja daga jirgin Abuja aka kawo shi yola washe gari da safe sai ga magani maganin da nake gaya muku tun lokacin da aka yi wannan farkon ya kai shekara uku maganin da nake gaya muku yanzu yarinya ta yi aure ta haihu tana tare da miji kwata kwata maganin da Allah ya warkar da ita da wucewar 5,000 zuwa 6,000 muna da hanyar da za mu yi da'awa muna da hanyar da za mu musuluntar da mutane muna da hanyar da za mu mu'amalanci ƴan uwanmu da suke fada suke adawa da duk mutumin da ka bashi magani Allah ya bashi lafiya ya tashi daga makiyinka ya zama soyayya duk mutumin da ka taimaki rayuwarsa ya tashi daga makiyinka ya zama soyayya to wasu cututtuka ne yanzu waɗanda suke buga kwakwalwarmu suke hada iyalanmu fada suke hada ƴan uwanmu fada wanda ba aljani ba ne ba hasada ba ne ba kanmun baka ba ne ba sihiri ba ne wasu cututtuka ne a nan cututtuka da gida cuta ta farko shi ne cutar sanyi da ake ce mata ɗumi da larabci tura suna ce mata infection cuta ta biyu da take hada mutane fada ita ce cuta wanda ake ce mata uric acid amma su larabawa sun sa ta a cikin family na amma da rudin jinsi da arthritis da uric acid duk suna fi tsokanci daya wannan ciwo na sanyi daga cikin matsalar da take haifarwa ta namiji na farko shine tana haifar da naqsul haywanatul manawiyya tana sa ta namiji ƙwayoyin halittarsa su ƙone su lalace ya zama ko ya sabu da mace ba za ta yi ciki ba kuma ciwon yana samun ta namiji tun daga ƙuruciyarsa yasa aka ce idan garin ku akwai kududdufi ko san kududdufi ko rafi ko san rafi kogi kan ma za mu ce kogi ba dan kogi shi wannan bai da kazanta amma yanzu kamar na garin da za a ce kogi ya da ce bingi ko kwat ko kududdufi ko kwata tunda ruwa na wasu gidaje suna shiga ko ba sa shiga to yara suna wanka ko ba su wanka to duk dan da yake wanka a ciki ba zai gama kuruciyarsa ba sai ya fara samun fitsarin jini to daga lokacin da kake karami ka fara fitsarin jini jikkar Abdulnaim ya littafi al-Irshad wal Quwwa wa Shifa fil Aqiya yace daga lokacin da kana matashi ka fara fitsarin jini in ba dauki mataki ba sai ka kai matsayin saurayi ko magidanci kana samun da'aful jinsi ma'a sur'atul qazar ko sur'atul inzal sai kana samun raunin al'aura da kuma saurin kawowa domin shi wannan fitsarin jinin yace idan ba a magance shi ba zai duka sa al'aurar tun kana matashi saurayi yana kankancewa yana sa khurujul ma'ul adl wani ruwa yana fita daga jiki wannan ruwan malaman dijo suka ce baya daga cikin wanda aka musu hukunci ba mazi ba ba wadi ba shi wadi ko mazi alqarij inda shahawat mutafakkar aw nazari aw ghairi sha'awa da tunani yake kawo shi shi kuma wannan haka kawai yake fita wala fitsari wala ba fitsari ba haka da aka gar shi yana fitowa wani lokacin da kauni ko ya fito ruwa sannan yana sa bakin al'auran makidanci ko saurayi ya dinga zafi lokacin fitsari ko bayan ya gama fitsari ya ji zafi tun daga cikin jijiyar har zuwa sandan cikin al'auran zafi yake masa kuma yana sa namiji ciwon mara yasa ba sa inda zai yadda ni zan zama lauya sa domin duk cutar duniya an dara masa ko ba shi ba ne wannan cutar sanyi ta ɗauki alamomi guda shida da ake cewa ba su in kana da cutar sanyi bayan gangancewar gaba bayan fitar ruwa akwai ciwon baya bayan ciwon baya akwai ciwon mara bayan ciwon mara akwai mutuwar jiki bayan mutuwar jiki akwai ƙaiƙayin ido akwai ƙaiƙayin kunne akwai tafiyar kiyashi
akwai gyaran murya irin na masu kudi ko bai da kudi. A sanin kudi in yayi an masa laifi baya magana ce. To irin wannan za ka ji kullum haka yana yi. Sannan yana sa jikin mutum ya dinga zafi. Kuma wannan ciwo yana sa cikin duburanka ya dinga munsini sai a ce ba su. Munsini, ƙaiƙayi, wani sai ya sa hannunsa ya yi susa. Sannan idan mutum yana da mace yana fara zuwa sai sadu da ita sai ya ji ba namiji ba. Zai zama namiji sosai amma yana fara zuwa jikinta sai zama ba namiji ba. Ko yana farawa minti da minti biyu sai ya biya bukata. Idan ya biya bukata kuma kwata-kwata babu sha'awa. Yana gama biyan bukata kuma jikinsa zai mutu, zai ji haki, kuma zai ji tsananin kishirwa. A wani yana girgiza kai sai a ce shi ne. Ba ya girgiza kai. Sannan wannan matsalar tana sanya ɗa namiji duk yadda kuke zaman lafiya da mace. Muhammad Ismail Abdullah mutumin ƙasar Ethiopia ne amma mazaunin Sudan babban malami ne mai rubutu a kan littafi da magani. Ya ce wannan matsala yana haifar da saɓani da raini tsakanin ma'aurata biyu. Idan lokacin da mutum ya fara kusancin iyalinsa wani yanayi ne bai jin komai. Sannan kuma idan iyalarka tana da wannan ciwon ko da ke muna magana akan namiji ne. Yana sa naqsul haywanatil manawiyya, akwai naqsul haywanatil manawiyya ma'a da'ful jins. Akwai naqsul haywanatil manawiyya bi ghayri da'ful jins. Bai da kwayoyin halittar da zai bawa mace ciki amma bai da raunin al'aura. Yana da bai da kwayoyin halittar da zai bawa mace ciki amma kuma ya kasance yana da raunin al'aura. Al'auran na kankancewa kamar na yaro har yayi tattara. To shi ne aka ce wannan ko ya auri mace lafiyayya idan aka yi wata biyu zuwa wata uku ko shekara guda sai ya sa mata wannan ciwo kuma sai ta yi ciwon mara. Domin mace in tana da lafiya a likitanci na addini yadda malam yake cewa in mace tana da lafiya tana samun abin da ya dace na rayuwa na abinci da abin sha kuma ba ta samun gamsuwa a wajen mijinta dole ta kamu da ciwo guda uku. Cutar mahaifa, ciwon sanyi, yawan ciwon jiki da mutuwa da ɓacin rai. Misali da za mu yi ganewa shi ne kamar mutum ne yana jin yunwa a dinga ba shi abincin da ba zai isar da shi ba kuma ɗanɗanon abincin bai masa a jikinsa ba. In aka yi wata biyu ana yi zai lalace ko ba zai lalace ba. Da na farko bayi da kuzari, na biyu kuma yana fara minti ɗaya minti biyu zai biya bukata. Sannan kuma abin da yake jikinsa bai ƙarasa inda ya kamata ya bada sakon haihuwa ba yana shiga sai ya dawo. Dole ta kama ciwon mara kuma dole ta ɗauki wannan ciwon. Kuma wannan ciwon yana sa namiji ya dinga jin jikinsa na zafi kuma yana sa namiji ya dinga jin kasala. Wannan ciwo yana sa ɗa namiji bakinsa ya hau bakinsa ya zama kamar mai zazzabi kuma kullum kana cikin ciwon kai da zazzabi. Wannan ciwon yakan sa mutum har yaje yana qurhatul muhaddada shi ne kamar kana da ulsa ya kusar da baki ya sa yawun baki ya canza idan kai canza kullum kana kaikayin ido kana kaikayin kunne kana kaikayin kai jikinka gaba ɗaya cutar ta ɓata system ɗin jikin ɗan adam. Wannan ciwon kuma idan namiji yana da lafiya matarsa ta ɗauko ciwon ko ɗansa ya ɗauko a makarantar boko ko islamiyya ita kuma matan daga cikin alamar da zaka gane tana da shi domin suka ce hatsarin cutar a jikin mace ya fi na namiji domin ita mace cutar ya cutar da ita kuma ya cutar da abin da yake cikinta. In matarka tana da shi na farko zaka ji dab da magariba yamma na yi sai ciwon kai. Zaka ji wajen mai rubu ya ce ayyar ciwon kai dab da magariba a jini. Yana sa mace kasala, yana sa wa mace tashin zuciya, shi ma namiji yana sa wa namiji tashin zuciya, yana sa wa namiji aka yi jiyawu ya cika bakinsa, yana sa wa mace kuma ciwon baya, yana sa wa mace ta dinga jin nononta yana cika har yana kaikayi, yana sa wa mace kullum tana cikin ciwon mara, yana sa wa mace ba ta sha'awar mijinta ya zo kusa da ita. Duk ran da aka ce za a sadu da ita tana cikin wahala, ana gama saduwar kuma zafi za ta ji kamar an sa mata barkwaro a jikinta.
yana sa mace kaikayin gaba, yana sa mace kurajen gaba. In ciwon ne nisa a jikin mace, duk namijin da ya sadu da ita ba biyan bukata zai ba, wahala zai sha. Yana gama saduwar kan al'aurar su zai dinga zafi, in aka kwana biyu kuma yayi saba, in aka kwana biyu kuma yayi kuraje. Sannan wannan ciwo yana sa mace kana gama saduwa da ita, asalin abin da ya shiga jikinta da naka duka zai dawo kamar ruwa, kuma kawai zai sa mace ta dinga wari. Yana sa warin baki. Wannan ciwo idan mace tana da shi, yana sanya mata abin da yake cikinta ya samu matsala kamar haka. Idan ya taɓa cikin ɗan, in ya tashi zuwa duniya zai zo duniya da matsala guda uku. Matsala ta farko shi ne zai zo da matsalar ido, za ka ga jinjiri yana da kansan ido. Na biyu zai zo da jinjiri, za ka yana da kunnensa na ruwa. Na uku za ka ga jinjiri yana yawan kashi kuma baya bacci sai kuka. Me yasa wannan kukan da yake yi ba ciwon ciki ba ne? Wannan kukan da yake, me yasa yake wannan kuka? Asalin ruwan nonon da uwar take da shi ya gurɓace, ciwon ya gurɓata shi, ya lalata shi. Ruwa yake sha baya iya rike cikinsa, kuma sinadarin da yake cikin baya lalace. Saboda haka wannan ruwan ya zama guba, yana sha cikinsa zai rikice, yana kan rikicewa zai yi. Ko ya fara shan nono za ta cire shi, kuma cikinsa ya sauka ya yi kashi, dole zai ji yunwa, bai da baki sai kuka. Dukkan jinjiri uwar tana da wannan ciwo, nonon ta lalace, kana ɗaukar sa zaka ga bai da rauni. Kuma in ciwon ne tsanani a jikin mace, da ko ya kai wata shida ciki sai ya zubo. Wani lokacin kuma ana aikuwan yaro wata ɗaya wata biyu sai ya mutu. Me yasa? Saboda ruwan nonanta tsallan yunwa ne yake kashe yaron. Za ku ga yaron kafin a gama suna sati ɗaya kafin a yi 40 ya lalace ya rame. Shi yasa wasu iyayenmu da suke da ilimi a kan wannan harka suke cewa ruwan nonanta ne bai da kyau kuma yana da gaji. Waɗannan malaman musulunci sun yi bincike sama da shekaru aru-aru a kan magunguna na wannan. Manyan malamai na zamani kuma sun yi bincike akan abubuwa waɗanda suke da sauƙi akan wannan ciwo. Daga cikin magani da aka yi bincike aka gano suna warkar da wannan ciwo, daga cikin ashab, ganyayyaki da itatuwa namu na gida, akwai magunguna guda uku wanda malamai suka ce ba wani magidanci ko namijin da zai haɗa wannan ya sha ba shi Allah ya fara kawo masa mafita ta fuskar fitar da wannan cuta ta hanyar fitsari. Muna hira da wani mutum, yace min malam, yau rabona da iyalina na yi kusan shekara guda, amma da yake auren saurayi da budurwa muke da ita ba ta taɓa gwada min damuwa ba, abinda take min addu'a take. Yace ni malam yanzu ni na kasa bambancewa ni ko fitsari ne ma nake, ba na sanin ni namiji ne ko mace. Yace inda yake gane shi namiji ne kawai sai ya saba da zai yi wanka ko fitsari. Wallahi muna maganar nan da shi a masallacin Agege a Lagos, muna karatu da Baraka. Abu Marwan annabi sai ga abu guda takwas ana dafa abun, ran da ya dafa ya sha, washe gari ya zo da asuba. Yace malam ka sa abin da ya faru ta. Yace ran da na sha maganin na tsuguna na yi wani fitsari, yadda ka san mangyaɗa aka sanya masa ruwa aka haɗa shi da manja har sai da na tashi haka ne wajen sai da ya kwana yana nasa. Washe gari da na sake sha, yace yaransa da Allah da ya halicce shi rabon da ya kusanci iyalinsa ya manci da mene ne mukawana ka faɗa ko a wuce? To duk mai mata ɗaya da gado wanda ba da shi ba, wanda ba da mata, ai gara mara mata da mata wanda asalin ƙasa na daular Larabawa ba su da shi.
wannan bincike ne zai yi ganyen gwanda aka zo kashi akwai papaya akwai pawpaw amma larabawa suna kiranta da pawpaw menene bambanci tsakanin papaya da pawpaw wancan papaya aka ce asalin inda aka samu ta an samu ta daga kasa biyu ne india asalin ita kuma pawpaw an samu ta daga mexico wato tasirin ganyen gwanda inji abdul malik al-andalusi yace tasirin ta har ya kai ga mutanen kasar mexico sun dauke ta a matsayin bishiyar abin bauta saboda tasirin da take musu da duk cutar da yazo Allah cikin nasararsa sai warka ka san shi har ne ba hankali amma shi musulmi ba da ya shigo hannunsa sai musulunci ta tafiya duk mutumin da yake tafasa ganyen gwanda kadai ga sha duk tsananin cutar kansa na nau'i biyu da kake da shi ko da gastric ulcer ne na aman jini in za ka tafasa guda daya da ruwa lita huɗu yasa na ce sun kashi kashi biyu akwai gwandan da take da manyan ganye kuma 'ya'yanta ko ta jaji irin daga mexico ya shigo ita kuma wancan daga india ya sa a kasar da suka ci gaba ba a yadda magani ya waye kowane magidanci shi da iyalansa su karya da komai ba sai sun fara shawarwarin gwanda shi ne aka ci akan magani an yi ittifaki likitocin addini da likitoci waɗanda mutumin da yake shan ganyen gwanda da ikon allah ba zai su faɗi ba A ranar lissafa muka guje, kana matashi ɗan shekara 30, kana da ciwon kwalsa, kana da typhoid, kana da malaria, kana da hawan jini, kana da diabetes, kana da kara. Da Allah ka zama kuma ba zama. To suka ce da ita da ya gagaru Turawa ita ce ake ce masa prostate enlargement. Ciwon prostate enlargement shi ne ɗa namiji zai samu kansa wajen zafi lokacin fita fitsari sannan kuma in ya gama fitsari yanzu a tsugune bai sa wando ba sai sake jin wani fitsarin ya sake zuwa in ya sake yunkurin tashi ya sake jin wani fitsarin ya zo sannan in ya je ya kwanta da daddare yana kwanciya zai tashi yana ɗauke wa namiji a kashi ɗaya da kwata to tafasa ganyen gwanda ana shansa yana maganin prostate enlargement yana maganin prostate cancer wai me dalili suka ce sun yi bincike a zamanance yana da sinadarai guda da vitamin C vitamin E shi ne sinadarin da yake taimaka ma garkuwan jiki da zai zama yana da ƙarfi da zai taɓa barin wata cuta ta samu ƙofar da za ta shiga jikinka duk abin da iska ko kura zai tayar ma to shan ganyen gwanda yana maganin sa kuma ganyen gwanda yana maganin ciwon zuciya amma da kalbi kuma ganyen gwanda ganyen gwanda da yake yi daga ramunu Allah ya rage masa yanzu ciwon sa ya daina hawa yanzu baya wuce ma 5.7 point ai kun ga shuga ya sauka sannan ganyen gwanda duk wanda yake tafasa shi ya sha yana gidansa duk yadda rikicin fata da kuraje mutu a jikin ɗanka ko ƴarka da ganyen gwanda yana ba wa mara lafiya ita ganyen gwanda kaɗai in ba da shi ba to amma wani hanya yake sarrafa shi shi ne aka ce hanyar shi ne a wanke shi da gishiri sai a nika in aka nika sai a cire tataccen ruwan shi kuma mai sikila ne wani abu ya amma a binciken da aka yi da musulmai musulmai na bayan da suka ba akuya su kuma turawa sun yi bincike sun ce iya sinadarai da yake da amfani a jikin dan adam ba kamar nona akuya ne san kana shan nona akuya fatar jikinka za ta canza in kana shan nona akuya kankanin cutar sanyi ba zai kama ka ba in kana shan nona akuya ba za ka taɓa samu a wajen mu anan na ma ko
haushi duk wanda ya shafi flagellation shi a kansa sai wani kuraje ya fito masa amma ba tsofin ne mu yanzu ba wanda baya ci Allahu akbar ko da sun san tafi da kayan sa amma mu ba mu dauka muna hira da wani malamin mu ana ce masa Dr. Sala yace daga cikin nama a cikin kasashen wanda suke mutunta shi suke farta bashi in ka cire rakumi kamar nama yace kai hatta masu ciwon baya akwai wani ciwon baya wanda kashin bayan mutum yake mutuwa idan mutum yana shin gadan idan ka samu mai cutar sikila ko da ba ta iya tafiya aka tafa nuna akuya aka zuba masa ganyen kwanda ta sha da safe ta sha da yamma to matsalar malam canki ne shiga cikin rakan sannan na biyu ita cuta ta sadore mun yi hira da likitoci a cikin yola na tambaye su cutar sadore tana daga cikin nau'in dangin cutar fata ce ko kuma cuta ce wanda take cikin jini fata da cutar da take cikin jini ita cutar da take cikin jini bayan ta yi illa kashin ma za ta masa illa kuma in ba a kashe ta cikin jinin ba duk maganin da ya warke na bayan na cikin yana da misalin da za ku gane shi ne kamar jaba ya shigo cikin nan kun san jaba? Ya fita aka sa turaren wuta aka rufe ɗaki zai tabbata kashi kuma zai tabbata ba saboda haka dole sai an tabbatar da cutar saboda a jini yake ko kuma a fata amma in ba haka ba wahala za a yi ta sha kuma yana daga cikin binciken da aka yi an gano cewa ganyen zaitun yana da tasiri akan duk wata cutar da take fata da ganyen wadda to yaya ake amfani da shi akan cutar saɗore amma yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi matsala na cuta na sanyi yanzu mun ci akan ganyen gwanda sai muke son bi bayani fawaid din da ganyen gwanda take da shi wannan shine dalilin da yasa yanzu kana da yabu duruwa ko mata tana tsananin ciwon mara lokacin al'ada je ka nemo ganyen gwanda guda daya ka nemo tsamiya guda huɗu gishiri karamin cokali a tafasa da izinin Allah ko mace ce ta aiki jini ya kome mata a ciki kana ba ta da yarinya da take ciwon mara da matan auren take ciwon mara ko jini yake tsayawa a cikin awa 12 ake fata za ta rabu da ciwon kuma zai daina zuwa amma da izinin ma ganyen gwanda ya kai matsayin da in kana dafa shi kana sha duk wata cutar da ka sani wanda take illa wa jikin dan adam Allah yana bata kariya shi yasa magidanta da dattijai in suna tafasa ganyen gwanda suna sha zaka ga duk ciwon da yake damu sai suma su yawan fitsarin nan wanda ba diabetes ba in suna sha yana da tasiri yanzu mutumin da yake da matsala na zafin al'aura da kankancewar al'aura ya tafasa ganyen gwanda sai kuma ya ɗauko tsamiya guda takwas wannan na baku bayani akan mai ɗaukewar sha'awar shekara guda wannan cutar sanyi ta masa illa wannan nace guda ta guda takwas ko wannan shine nake faɗa na farko akwai ganyen gwanda na biyu akwai tsamiya ganyen gwanda guda ɗaya kun san shi magani na musulunci yana da tarbiyya yana da tarbiyya da adadi kaza a sha lokaci kaza da kaza ya saka tambayi ana zubi da malai akwai hujja akan haka yace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan dabi shanu tsaba na abata sauda ya zuba a hannun sa sai ruwa a sai sha ruwa ya hade sai Allah ya barkata a kanta yace wannan dalili yasa manzon Allah ya tabbatar da habata sauda shifa'un min kulli da'in illa sa wasa wal maut idan ka samu ganyen gwanda guda daya sai a samu tsamiya guda takwas sai a samu ganyen mangoro guda takwas sai a samu albasa rabi sai a samu tafarnuwa dunkule guda uku tafarnuwa dunkule uku sai a samu batir kankana ba san yanayin yadda buɗi yake ba kamar mu abinci na naira 100 ya ce ya ya fara da naira 100 nan kuna da a ina ke kawo gaskiya nan tun kuna da to kamar na naira 100 zai yi bada hannu na naira 100 ya isa sai a hamba shi
Ibn al-Qayyim yace duk wanda yake taba sabuwancin ta yana sha Allah yana kare shi daga cutar karancin mani a shi. Ya sabi wanda ke zuwa harami zai ga ba abin da Larabawa suke sha kamar shayi na zanjabil. Ganyen cutar guda uku ake so. Ku lissafa mu mun samu guda nawa? Guda bakwai ko? Ha? Guda nawa? Guda bakwai karanto mana? Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida. Wannan shi ake ce masa ma'a gudu. A
kasar Larabawa a Jazair liter sa ya kai dirham kusan 50 ko 60 zanci liter liter suke dafa shi ake ba mutum kowace to dinan mutum da yake shan wannan da shi da matarsa Allah ya ji cutar sanyin da yake jikin sa sa sauki sai da tashin hankali na farko shine in cutar sanyin yayi yawa sai ya sa ta bayan gida da kuzari kuzari kan ba kakkautawa kana yi kana yi to sai na biyu bangaren mata wannan batir a yau da daddare a samu wanda zai sayi wannan guda daya kuna ji na sai ka je gida ka yanka in ka yanka shi ya yanku sai ka samu tsamiya guda hudu tsamiya akwai bambanci da tsohuwar tsamiya da sabon tsamiya wanne ne ya fi magani da amfani akwai dalili? Yawa tsohon tsamiya duk sinadarin da yake jikinsa ya kone ɗanɗano ne kawai sabon tsamiya shi ne sinadarinsa yake da amfani kamar aure ne za ka yi kana so ka aiko da 'yan shekara 60 da 'yan shekara 18 wace ce tafi kusa rayuwa? 18 ba haka bambanci tsakanin tsohon tsamiya da sabon tsamiya yasa duk mai shan tsohon tsamiya in yana da ursa sai ya tayar masa sosai amma sabon tsamiya ba zai tayar an fahimta? Sabon tsamiya shi ne asalin wanda ake bukata idan kuwa haka ne sai aka ce to da mutumin da ya busar da ganye a inuwa da wanda ya busar da shi a rana wanda ya fi amfani haka hukuncin tsamiya ya ce ai saboda tsamiya ta yi espaya saboda ta yi espaya ta fita daga hayyacinta shi yasa take haɗewa da ɗan uwanta kuma take yin baki ko fahimta saboda ta yi espaya ta fita daga cikin sinadaranta shi yasa take haɗewa ta yi baki ta yi duhu amma lokacin da take sabuwa tana haɗewa ta yi duhu ha? Da wannan shi to sai ka samu tsamiyan guda hudu wannan haka ya yi ta fannuwa dunkule daya ka samu pure water guda guda hudu wannan na mutum da yake fa yau ake so mutum ya sha ina san ki dawowa an haɗu mu ji labari biyan hukuncin da aka samu tsamiya guda hudu ana zai kare ke na yau kuma ko da kacce mutum zai iya dafa to wannan ana so mutum ya jarraba sannan na biyu sai aka ce ‘ya’yan kankana duk ɗan namijin da yake amfani da ‘ya’yan kankana suka ce tasirinsa a kan abin da ya shafi kowa jinsiya ya zarce duk wasu itatuwa daga sai suka ce ita kankanar ba wai ma 'ya'yan ba da mutum zai ci ita kankanar ya mai da shi ruwa ya sha awa ɗaya kafin ya kwanta suka ce tana shiga hanyoyin jini da jijiya take ya tasar da jijiyan ya tasar da jinin jini in yana cyclotic a jikin ɗan adam shi ne ke samun barkin sha'awa to 'ya'yan kankana idan magidanci yana da ɗaukewar sha'awa sun yi saɓani suka ce da 'ya'yan kankana da saiwar namijin gwanda wanne ne ya fi tasiri wajen ɗauke wajen dawo wa ɗan namiji da sha'awa nan sun samu saɓani amma ni wanda na fi tarayya da shi shi ne wanda ya ce a yi amfani da saiwar namijin gwanda me bambanci ya ake bambance namijin gwanda da macen gwanda rashin haihuwa barakallahu namiji na haihuwa ne wata ke haihuwa da za ka ce namijin gwanda za ka ga ya yi ganye ya yi komai amma ba zai yaya ba sai dai ya yi kure to wannan ka samu saiwansa ka wanke shi da gishiri aka jika shi a ruwa na awa 24 mutum ya sha suka ce duk abin da yake nema na abin da ya shafi ne sha da ruwa suka ce insha Allah zai sa amma shi kuma ƴaƴan wannan amfaninsa a jikin namiji shi ne aka ce in ka tara shi ka niƙa shi
ka shashi kamar yadda ake shan shayi suka ce to shi ma daidai yake da wancan amma gaskiya na banda ya fita su yasa aka ce duk wanda zai sha kankana kar ya sha kankana sai yana tauna ƴaƴan kankana to wanda yake shan kankana yake tauna ƴaƴan kankana a lokacin da yana magani guda uku yana maganin abin da ya shafi toshewar mafsa toshewar dubura ko da abinci yayi blockage yana sa abinci ya narke sannan kuma yana ƙara wani miji sha'awa kuma yana ƙara masa kuzari amma ana so mutum ya shashi awa ɗaya kafin ya kwanta kuma ba a so kana shan sa ka ci abinci suka ce duk mutumin da yake cin abinci awa biyu awa uku awa ɗaya kafin ya kwanta suka ce sai ya samu cututtuka guda yawan kasala tumbi da ɗaukewar sha'awa duk mutumin da yake shan magista kusan magista shi ma an yi binciken gano yana daga cikin sinadarin da yake da shi wanda yake sanya wa ɗan namiji ragewar sha'awa kuma yana da monosodium glutamate shi kuma yana sa bugawar zuciya yana sa yawan ciwon kai yana sa zafin jiki yana ɗaga wa mutum biyu kuma kana gama cin abincin da magi ya yi yawa a ciki za ka ji kishin ruwa kana shan ruwa cikin ka zai amma in kana so ka gane illar magi a jikinka sai ka shiga website sai ka sa effect side effect of magi cube kar ka sa magi sa ka sa magi cube cube shi ne cube an kai matakin da wata kasa ba zan ba ta kasan ba saboda sun ga illar da magi yake wa mahukuntansu suka ce da a kama ka da magi a shago kana sayarwa gara a kama ka da wiwi za a iya maka rangon kai kuma an gano duk manyan ci magi ya kashe su kuma dole ma magi mana illa a ci ɗanye a ci da babbe amma yaya za ka gane haka in kana so ka gane hatsarinsa ka je ka samu magi sa guda shida kana jina sai ka samu 750 ml kamar falo ƙarami ke nan ko sai ka jika shi idan ka jika an gari ya waye kana da dama biyu ko abokinka ko bunsuru kaga ai shi abokinka zai iya baka jawabi wallahi in ka ɗauka ka ba ma bunsuru ni na gani a jazari an ɗauka an ba wa bunsuru har na bar ƙasar da yi barbara ba so kuma duk wani bincike na lafiya da ake yi na magani a cikin me ake yi dabba yawa akwai solution assalamu alaikum amana na al'umma likitoci na addini da likitoci na zamani shine duk abinda suka ga yana da hatsari su sanar da al'umma hukuma ta dauki mataki wannan ba shi bane shi yasa aka ce hatta ruwa in akwai ruwa da kuka sani ruwa na roba in akwai ruwan da ka sani na roba a Abuja ko a Kano ko a Bauchi wanda in an sha yana hana fitsari to a guje shi yana kawo ciwon kura ai duk dan adam da baya fitsari ko da sa tana cikin matsala to da ka ba a kama suna na'am duk sarkitan da baya fitsari ko da sa tana cikin takura rashin shan ruwa hatsari ne ga dan adam ka lura in kai asibin Ramadan aka yi zafin rana fitsarinka yana canza kala kuma fitsarinka yana zafi me yasa saboda ruwa bai samu ya wanke wannan kodar an fahimta to magista hatsarinsa da shi da kafi zaguwa duka suna da waɗannan sinadaran kuma duk wanda yake cin waɗannan nau'in magiyan in yana cin abinci kullum zai dinga jin zafin zuciya da bugawar zuciya kuma in kana cin wannan ko ɗanka ne ya maka laifi ka masa faɗa da ƙarfi sai ka zo kana kuci kamar maciji kuma ba za ka yi dogon tafiya ba sai ka yi haƙi kuma ka dinga tumbi kenan akwai solution duk
ka san da suka ci gaba a duniya tai miti ko ba shayi da rabe mana zamu saka akwai solution akwai solution solution shine sai ku je ku nemi wani magi ana ce masa duk magin da kuka san bai da dan dano mai karfi da bai zama da sunan magi ya zama na musu talle ya zama siyasa zai shiga ciki idan ko zan faɗi sunan magin to zan faɗi sunan ruwan da na shekara ce saboda haka yanzu ya rage ma kowa a cikinmu ka je ka zauna da matanka ka ce a cikin magunan da muke da su a nan wani magi ne wanda bai da ɗanɗano mai ƙarfi a ciki kuka neman ce magi sabon magi cube na ce na ce ka je ka duba sad in that of magi cube zai fito maka da hoton kuma in ya fito maka da aka yi gane shi akwai a ƙasar ku ba mu to na biyu sai ka yi ƙoƙari ka binciki wani magi ne wanda bai da ɗanɗano akwai maguna sosai wanda wata matan ta sai ta sa guda matan ba sun kai matsayin da ya zama ba sa sa gishiri wannan magi ba shi ne ba to na adalci ne kuma na biyu kuna ji ba ku admission wallahi tallahi dan ƙauye ya fi dan baraya lafiya baya wannan ciyayyar kira da shawara da nasiha shine duk mutumin da ya san yana cin karas yana cin cabbage yana cin cucumber waɗannan ganyayyaki in inda yake sayan su ya tabbatar da ruwan da ake musu bayi yana alaka da source na ruwan kazanta ya guji ci in yana ci ba zai taɓa rabuwa da typhoid ba kuma ba zai rabu da goita shi yasa har abada kano ba za ka taɓa rabuwa da cutar typhoid ba saboda ya bincike ya gwada wani ruwan da ake ba ma lambun ma bayan gida ake ɗiba a zuba masa sanadi inda ruwan kwata yake bin lambu to duk al'ummar da suke wajen ba za su dinga rabuwa da typhoid ba saboda wannan ruwan ƙazantar shi ne ya ba ma wannan shukan ruwa kamar hadisin da manzon Allah yake cewa naman da ya binu da mene haramu me ya cancanta ba wani ya wuce ba waman abuhu mene waman masahu mene wa qudiya fa ana yusjabula an ci da shi haramu an sha da shi gashi mutum amma Allah ba zai amsa ba saboda source din da ya binu a jikinsa haramu wajiya menene abin da ya kamata mu yi amfani da shi a gurguje akan maganin hawan jini typhoid malaria akwai wani ciwo da yake faruwa na tsakuwar koda kidney stone da gallstone jama'a an yi bincike an samu ganyen mangwar ake busar da shi in aka busar da shi a nemi cokali uku a sa a tafashasshen ruwan zafi in aka sa a tafashasshen ruwan zafi ya kwana da safe ka sha yana karya dusin ya rugurguza shi ya fitar da shi da izinin Allah kuma ya warkar da yanyan mangwaro ake busar da shi ba adadi amma kafin a busar sai an wanke da gishiri saboda ba a san kwarin da suka haukai ba in aka wanke aka busar da shi a yiwuwa aka nuna akwai gallstone wani tsakuwa da take fitowa a mara yana rugurguza ta kuma yana fasa ta da izinin Allah idan aka samu namijin da baya aiwuwa saboda an gano kwayoyin halittarsa akwai mutumin da muna yara ya wahalar da ni har na gan shi bana in yana cikin aji bana shiga sai ga wani gari kuma ya aure kusan shekara 10 bai taba aiwa yanda muke wannan darasi a Bauchi a wani masallaci kiran lokacin muna yi sai wani bawan Allah ya zo sai ke ce mun malam ni malami ne a wata makaranta ba fa shine wahalar da ni ba wani ne daban ya ce yau shekara na 10 wallahi ban taɓa haihuwa kuma duk gwaji na mu amma yanzu wannan abin da ka faɗa na zan je in jira ganyen mangwara ake nema guda uku a niƙa shi albasa da biyu a niƙa a zuba ruwan zafi ba a buƙatar komai
awa ɗaya kafin ka kwanta haka. Wallahi ya sha da wata ɗaya na yi tafiya na dawo ya ce matarsa ta je asibiti an same ta da ciki yanzu ɗan watansa 14 ko shekara. Ahmad sai da aka nemi a kashe masa aure a Kaduna yanzu ɗansa kusan watansa 3. Akwai wani kastam shekaransu kusan 20 da mata ba a yi ruwa wannan Allah ya kawo masa rubuta. Ku gode wa Allah, Allah yana son mu da yi mu ahlus sunna shi ba na dare. Allahu Akbar. Sai manzala ba mu ku bane shi yasa yace ballahu anni to ganyen mangoro da kuma ba abin da yake maganin cutar asma kankanin lokaci kamar ganyen mangoro guda 14 a tafasa shi a bashi ya kwana a sha asma a tsakanin sati 1 zuwa kwana 10 ke rubuwa da ita da izinin Allah haka bronchitis wannan shi ba asma ba shi ba pneumonia ba iska ko kura mutum ya dinga tari wanda baya fita yana maganin ganyen mangoro idan mutum ya kone aka barbada garin ganyen mangoro kwana biyu zuwa uku yake tsotsewa ya bushe da izinin Allah. Ganyen mangoro tafasa shi shi kadai a sha yana maganin hawan jini. Ganyen mangoro yana maganin cutar uric acid wannan shine cutar da yake damun manyan mutane a tsakanin Yola Kaduna Abuja Maiduguri Bauchi Kano. Babban mutum yana fama da ciwon gwiwa da ciwon kafa ta ga mutum ya kwanta kullum kafansa na ciwo in ƴaƴansa da matansa da su kai awa suna matsawa ba zai gaji ba yana tashi baya ya kama ga fadarsa kamar an dora masa kaya sai haji in yayi tsayuwar sallah sai ya ji kamar garin tsuguna wannan aka ce sai wannan wanda yake so ya warke dole ya daina cin nama ba zai ci kifi ba ba zai ci koyi ba ba zai ci hanta ba ba zai ci koda ba ba zai sha madara ba ba zai sha nono ba ba zai ci wake ba ba zai ci awara ba wanda ci dakin protein ne ayi to sai ya rage wallahi ka samu ganyen mangoro guda 14 aka tafasa ka sha ka warke da isa zan tsaya akan cutar hepatitis jama'a ku ce Allahu Akbar Allah cikin nasararsa mun samu maganin cutar hepatitis ba tare da ka je ka kashe kuɗi ba abin da ake so shine duk shawarar da likita ya baka kar ka ci kaza kar ka sha kaza ka kiyaye ƴaƴan gwanda ake samu guda 9 ƴaƴan gwanda ƴaƴan na jiki papaya seed sai a cire ledar da yake jiki sai ka tauna in ka tauna shi bayan ka karya bayan minti 30 sai ka sha ruwan zafi da safe da yamma. Akwai waɗanda na san a cikin kwana 40 suka ce da koda da hanta Allah ya ba su lafiya. Allahu Akbar. Kwana 48. Kama ya za a yi kana shan magani kana karya dokar likita. Shi yasa mu bamu da sabani da likitocin asibiti. Ko muna sha'awa Allah ya sa Najeriya a samu tsari irin na Sudan da Algeria. Za a kira likita a zaunar da likitan asibiti, likitan gargajiya, likitan musulunci. Sai dan jarida ce to a matsayinka da likitan gargajiya idan aka zo da cutar hawan jini ya kuke magani kace to muna amfani da kaza da kaza amma in ba a warke ba sai mu ce je asibiti shi kuma asibiti zai ce muna magani mu bashi kaza mu bashi kaza mu hana shi kaza in mun ga ciwon ya saba da hawan jini sai mu ce je wajen likitan musulunci wanda daga shi ba za a sake zuwa wajen ruwa ba sai hada ka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adamawa adamawa ne koyo da ana wasan go gaskiya likitocin ku sun burge Allahu Akbar wallahi da musa na fi shekara 5 da sanin Adamawa sai likita babban consult na rantsa da Allah a sai da wanda masa kai asibiti da bugo mun waya yace ina son maganin musulunci a ban kaza a ban kaza kuma wallahi a sabu masa director ya ga ya mu kuma ni na ga zahiri a office din sa wallahi likitoci dewa suna zuwa ba su sabani amma ba ku tsararre marar dunya kamar da bari duk likitan da ya kyamaci manzon Allah ya yi asara shi yasa muna hira da wani na yi magana akan cutar HIV sai ya ce malam ka dan yi gaggawa ta ce bai gaggawa ya ce ka ba da fata wadda ba scientific evidence a ciki ya ce akwai scientific evidence da ya wuce manzon Allah ya ce ni ina magana under Islamic umbrella ce cewa haida da kawo reference na hadisi annabi ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai dai saukar da babu wanda ya sani ya sani nace to kai baka sani ba nace kuma sannan dauko wayar kai dauko iPad dinsa nace ka sa benefit of black seed oil nace ka sa black seed oil for HIV by Elizabeth Renta ina sawa sai gashi ya fito rubutu
Elizabeth Renta ta ce ta yi bincike domin man haba ina da sinadari is antiviral, antivirus, antimicrobial, anti-inflammation. Waɗannan sinadari musamman antivirus ɗin da antiviral duk cutar da yake cikin jini zai iya faɗa da shi. Ta ce sai ta ɗauki mai cutar HIV sai ta ba shi cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Ta ce tana ba da 10 mil by morning, 10 mil by evening time. Ta ce after 6 month therapy, there is no any detectable HIV virus in his body. The HIV virus has gone. Ta ce ta yi wata shida, ya sha da safe, ya sha da yamma. A wata shida ba a samu ba. Bayan shekara guda ta ce aka samu babu cutar a jiki. Ko a yanzu ka je ka rubuta black seed oil for HIV by Elizabeth Renta. Normal Elizabeth Renta kuma R-A-N-T-H-E-R Renta. Ga wani R ne wanda shi ma duk rubutunsa a kan magungunan musulunci. Wanda ke zama na da turanci girinsa. Ana ce masa Professor Az. Na karu da mutumin nan na amfana da shi. Addu'ar da nake masa Allah ya musulunta da shi. Amin. Wallahi wannan mutumin ya yi bincike wanda a cikin likitocin musulunci na yanzu ba wanda yake tocin da itatuwan musulunci ya kawo references na bincike scientific evidence a kai kamar wannan Asma. Asma ya ce shi zai iya rayuwa da habbatus sauda da zaitun da kustul hindi a matsayin magani ba tare da ya je asibiti ba. As shi ne ya ce yana kalubalantar likitocin duniya duk wanda ya ce glaucoma ba ta da magani ya zo ya warkar da habbatus sauda. Jiya wani yake ce min mahaifinsa na da habbatus da glaucoma, habbatus sauda da aka dora shi a kai da ma'ubaka al-Musa Allah ya fara buɗe idan. Glaucoma a Musa da ido. Kana ganin idanka a buɗe amma ba ka gani, Allah kiyar. Tutuko ɗannan musulunci ya zo da shi. Kuma abin sha'awa, abin da zai kara baka sha'awa shi ne? Na ƙarshe na kan magana kuma ya shafi ido. Kuna ji na? Kuna ji na? Salamu alaikum. Wannan maganin. Na farko ku yi addu'a ga Sheikh Balalam, Allah ya saka masa. Amin. Allah ya saka masa. Dalilin sani na da maganin nan na tafi kuma na sanar da sa. Shi ya bani cikin da tafi. Na je na haɗu da wannan malami sunansa Sheikh Al-Musa a Jidda. Yasa duk inda na yi karatu sai na yi addu'a ga Sheikh Balalam. Muna ji na? Na. Cikin nasarar Allah muka haɗu da Sheikh Al-Musa, Ibrahim Al-Musa. Na ƙaru da abubuwa da yawa. A sanadin mutumin nan ba abin da zan ce ba, Allah sai dai ya ce alhamdulillah kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan maganin da muke gani na ido daga Saudiya yake zuwa. A duniya ba magani da yake da tasiri kamar maganin musulunci. Sai yasa yake tasiri saboda imani da yaqini da kake da shi. Kamar yadda wakar Allah, kamar yadda Allah ya yaj'al lahu makhraja. Wannan shine yaqini da ikhlasi. Saboda haka wannan magani akwai wata yarinya maraimiya wanda aka kashe ubanta a Maiduguri wanda ta shekara bakwai ba ta ji. Ran da aka fara ɗiga mata wannan magani a kudin Allah ya kuɗa. Ido, idan yanzu kana da matsalar ido, aka sa maka ko gani haza-haza ko duru-duru ko tsananin ciwon kai, a yanzu aka gani da kyan canza. Ya sa shugaba tun ne gane wannan maganin don ranar da muka yi waya, sai ya ce mai gina maganinsa. Wannan magani da na ga fa'idarsa da alkhairinsa, domin ni na kafa wa kaina doka guda uku. Na farko ni ba nan sai da magani. Ba wajen girman kai ko wani abu bane, saboda tsare muku martabar da a wanda nake. In yanzu na zo na gama na sayar, to masallacin ya zama daidai da masallacin da ake tallafa.
na biyu babu lokaci za ka iya buga waya baka same ni ba to ku da kuka gayyato ni in ban dauki waya ba ba a san uzuri na ba za a ce kun gayyato macoci sannan na uku lokaci bai yi ba in lokaci asibiti ma kuke so shesa duk garin da nazo a wanda zan fara shi ne a buɗe santa ɗan garin su zamto suna harka na maganin zuci yasa nabi sai wannan karam Allah ya amsa addu'a na director abinda yasa kuma na amince da shi ina son fitacce wanda za a sa shi za a hana shi ba dan bariki ma kuma da muna tare da su ahli sunna amma wasu daga cikin iyaye a cikin shugabanni ba su isa su sa su ko sa su muna son wanda za a ba su shawara idan ya zama a gari na zo akwai wanda na aminta da shi an sha buga mun waya daga Yola sai dai in ci a nemi wani ko a nemi wani kuma daga cikin doka na ban yadda ka sai abu a hannun mutum ba sai na san menene shi suka darakta an kawo masa mahamba da sunan na algeria ne kuma na san a lagos ake baki jin nasa kuma ka kasa ni na san wayanda suke sai da injin oil da man gyaɗa a matsayin zai ni na san wayanda suke nika masara su sa gawayin su dan sa habba a matsayin habba na san da suke nika hulba su sa wato to shi yasa kaga ɗan gogo suka kyamaci abin kabar asibiti kaje sannan kuma ku sani duk magani na musulunci mai kyau yana da tsada dole wannan magani ni nake son fara practical da kaina ina son mutum guda biyar dan Allah wa'anda suke akwai ga agaji duk su sa kowa ni ina so ne yanzu mu fara practical akan tsaya Assalamu alaikum. Waya kuri za a bayar a sawa kowa. Ah, ku gane. Za a bayar a sawa kowa. Waye yake da matsala na gani? Wannan malam. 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 wannan idan sa likita ya tabbatar da ya mutu babu da kuciya
ƙabilarsa yana gani amma yana da matsala, ko kuma bayan ganin amma likita ya tabbatar masa cewa idan bai mutu ba. Kun fahimta? Na'am. Saboda mun fahimci. Kuna a gane? Na'am. Tai, to, ɗan gaba ka ta kira yanzu ke jan wayan ba ba tsara wannan ba. Sami shi a cikin shi a sami na mai kurde a fara da mai kurde. Jama'a zauna da Allah ta da zaman ne ya ba lafiya ya ci shi ta da ga waina sadan Allah ayi abu ayi abu ne ya shiga sa ya fara gidi za su sai Gracias.
Yang mau yang
Hari yang jengkel. Ada di sini.